Me kake samu a cikinsa? Sai dai cuta kake ta samu. Ka samu kuɗi sai dai ka miƙa. Kana ta ciwo kana ta bushewa. Shaye ya cinye maka hanji. Wani rayuwa shaye-shaye na sai ka yi nazari ka daina sha. Hankali na ba za ni sha ba, sannan kuma ba za ni je ayi ba, sannan ba zan cire kuɗi na sai ba. Ni wallahi ba za ni sai maka ba, komai zan cire na sai maka, amma ban da shaye-shaye. Wayo ni rayuwa shaye-shaye na sai ka yi nazari ka daina sha. Wayo ni rayuwa shaye-shaye na sai ka yi nazari ka daina sha.